suka ce an nuri na inda za ni biyo ne taho mu tafi. Matar mutum kabari na saman yarda duk inda za ni biyo ni taho mu tafi. Komai ake so akwai dalili, na fara kaunar ki ba misali, da ke nake so mu kwance kulli, na toshe kunne da masu kauli, mu haɗa kai da mu toshe balli, mu kyale duk masu yin su ali, tuna kashi ke fitar da alli, akan ki an ka kira da ɗan kadabi. Zuciyata take muradi akan ki niza na daura sirri, na sai da raina fage na shahadi, zama da ke za na samu buɗi, keke ka saba hanyar fasadi, karfin ki gona ya zarce rodi, mai ilimi za a ce wa gardi, raba mazan tsindima cikin radi. Matar mu ce suka ce an nuna